Aisha soyayyar ki daure ki bani, ni masoyin ki ne har abada ba zan da ke ba. Gimbiya Aisha soyayyar ki daure ki bani, ni masoyin ki ne har abada ba zan da ke ba. Aisha ki nake so watakila ko kin sani, zuciya ki ta zaɓa daure ki mun lamani. Bakin ciki zaki kore mini karya mun lahani, farin ciki zaki sama mini ayi ko kankani. Bayana hau tudu yanzu ki samun gangare. Aisha sanki ya ratsa jinin da ke zuciyata, ya bi sassan jiki za ya fasan kashi na da fata. Ki kaman agaji kar ki bari ya sa na jigata, ni masoyinki ne Aisha so nake ki fahimta. Kifin kulawa so ki bani ruwa na shakar na kware. Shaji nake amata yanzu dai ba kamar ki, idan na kalle ki ko na ji muryarki ina ƙara sanki. Idan jini na ya hau hoton ki kawai yake sa ni shauki. Idan kina yi da ni ki minni iso in kawo sadaki, auren mu ba jinkiri a ɗaura a gida na ki tare. Aisha kin haɗu farinki na gaske ne baki kari, mai kyau da hasken idanu ko tafiya tana yi a tsari, kuma ba ta saurin fashi ko yaushe tana cikin yin sururi. Allah ka ban Aisha inda haka ɗin yana da alkhairi. Rabbi dafa mini ka sanya farin ciki na ya ɗore. Baiti na da kin je tunani, ko muna tare ko bana nan ne kawai na ki ne. Kyan ɗabi'u da halayen ki kawai suke sanyaya ne. So da ƙaunar ki ne Kabira ake kira ɗaka sani. Me yabo ne a so ki yarda da ni mu zauna mu